cin amana, rasa a inda zan ganki sai a hotel. Kai me ya kai ka hotel? Tambaya ta kike me kai ni hotel? Abin da ya dace da kai tambayar da ka mun shi na maka. Dan me zan ganki a hotel? Kai gidanku ne hotel ko makaranta ne? Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Gani na zo. Ka kira ni a waya ka ce mini na zo. To gani na zo me yake faruwa? Salma kenan. Ga cikin zo. Na ga zuwanki. Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Cin amana ta? Cin amana? Rasa a inda zan ganki sai a hotel? Kai me ya kai ka hotel? Tambaya ta kike me kai ni hotel? Abin da ya dace da kai tambayar da ka mun shi na maka. Kai me ya kai ka haka je ka gano ni? Salma, hotel fa ba gidanku bane. Sannan ba makaranta bace. Sannan ba wani guri ne na ɗaukar darasu ba. Dan me zan ganki a hotel? Kai gidanku ne hotel ko makaranta ne? Gaskiya ne. Manzon Allah ya yi gaskiya. Da yace in zaka auri mace, ka duba nasabarta, asalinta, wace ce ita? Ba ka bi kyalkyal banza ba, to ni na bi kyalkyal banza. Kuma na yi nadamar sanin ki Salma. Ko kai gidanku ne da na je na same ka a can? Kake kirarin cewa ka ganni a hotel? Kai gidanku ne ko a ɗakin kwanciyarka kake? Ina mai tabbatar miki, ni da ke aure babu shi. Kuɗina da na kai gidanku, tabbas sai an dawo min da shi. Baka isa ba, saboda ban san me ya kai ka hotel har ka gano ni ba. Ban isa ba. Zan tabbatar miki da kwana isa, Salma. Har na yi yawa. Wallahi ba zai yiwu ba. Ni ne da ke, ba ke ce da ni ba. Kuma ni ne a samanki. Kuma dole ki ji abin da nake faɗa miki. Ku dakata. A duk lokacin da muka ga masoya suna soyayya, burinmu Allah ya dawo musu da wannan soyayyar tasu har su aure. Ba za mu so su shiga bakin ciki ba. Idan ka ganta a hotel, idan kin gan shi a hotel, kar ki tona mai asiri, kar ka tona mata asiri, ka rufa mata asiri, ke ma ki rufa mai asiri. Saboda kar ku manta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani bawan Allah yana zuwa yana yin zance da wata baiwa Allah zai aure ta. To shi mutum ba mutumin kirki bane, yana dan yin shaye-shaye haka, yana dan shan giya, ba dai mutumin kirki bane. Sai mahaifinta sai je garin su bawan Allah yana so ya bincike akan mutumin wane ne shi, mutumin kirki ne ko na banza ne. Sai wani bawan Allah ya ce wannan da kake gani mutumin kirki ne, alhalin ba mutumin kirki bane. Wannan bawan Allah da aka tambaya wata rana sai je fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya rasulullahi an tambaye ni shaida akan wane, ba mutumin kirki bane, na ce shi mutumin kirki ne. Sai manzon Allah ya ce abin da ka faɗa daidai. Dama idan mutum yana abin da ba alkhairi ba ka faɗa alkhairi a kansa, idan ya ji zai iya komawa mutumin kirki. Shi yasa manzo ya ce fal ya kulkaira, to ki rufa mai asiri, ka rufa mata asiri. Masoya Allah ya dawo muku da soyayya. Allah ya sa mu ta cikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga tafiya ta. Tabbas abin da bawan Allah na ya faɗa. Gaskiya ya faɗa mana. Duk da dama na sani, kawai na manta ne, ya tunatar da mu ne. Domin wannan kissar na da iya zanta. Shikenan, Allah ya fi mana baki ɗaya. Baby, ka manta, kai min tsallan kwaɗo mana. Tsallan kwaɗo kuma? Da a cikin soyayya ne. Anyway, bara ne tun da cikin so ne. Assalamu alaikum masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna miƙa godiya a gare ku da bibiyo YouTube channel ɗin mai suna Baban Tinkiya domin farin cikin ku. Allah ya sa mu tashi a ceton Muhammadin Rasulullah.